Yaƙi uku a cikin ɗaya. A jiya, kamar yadda muka ambata a bidiyon da ya gabata, Trump sun yi zama da Netanyahu a cikin White House, inda aka yi ma Trump tambaya. Zaman ya tattara abubuwa da dama, amma babban abin da ya dame mu shine inda aka samu the most powerful man in the world, kamar yadda suke kiran kansu, wato shugaban ƙasar Amurka kenan, ƙarara a gaban 'yan jaridar duniya ya kira shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da suna cewa yanzu shine the most powerful man in the world. An tambaye shi game da rikicin Falasɗinawa cewa shin Trump ya yarda da lamarin two-state solution, wato kowane ƙasa guda biyu masu makwabtaka da juna tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, sai ce ai ba shi zai ansa wannan tambaya ba. Wannan tambaya ba wanda ya isa ya ansa ta sai the most powerful man in the world, kuma ga ya zaune. An samu su tambayar su, ranka ya daɗe. Shine Netanyahu yake bayani cewa lalle su ba za su yi wasa da security ƙasar Isra'ila ba, don haka ba za su yi yadda a kirkiro musu wani abu da zai zama rikici ba, don haka magana two-state solution babu ta. Wannan bayanin declaration na cewa yadda suka riɓe Gaza suna nan da wani shiri yanzu za su riɓe yammacin kogin Jordan. Wannan declaration ne da ke nuna cewa larabawan yankin Gulf sun riga sun gama yadda da tsare-tsaren da Trump da Netanyahu masu wakiltar deep state da ma deep state within deep state suka gama tsarawa. Wannan declaration ne da ke nuna cewa Stephen Miller ya riga ya gama duk tsare-tsaren da aka bashi na shimfiɗa abun da suka kira da wai sabuwar Middle East. Mutum zai iya yin tambaya ce, wai to me yasa larabawa suka yi wannan lalacewa? Saboda ba don da su ba da wannan abun ba zai yi ba, ba don da goyon bayan larabawan Gulf, Saudi Arabia da sauransu ba, da wannan ko ina ba zai je ba. Amma goyon bayan su ya karfafi waɗannan turawan masu ƙoƙarin kawo rikici su cimma burinsu da manufofinsu. Mutum zai iya tambaya me yasa? To ba komai bane yasa, ba kuma za a iya fahimtar dalilin da yasa ba sai idan an fahimci meye ne dalilin da yasa aka samu waɗannan ƙasashen na Gulf a yanzu. Me ya kawo su? Me ya bayyana da waɗannan ƙasashen na Gulf? Ba komai ya bayyana da ƙasashen Gulf ba illa goyon bayan da suka nuna ma daular Ingilishi a farkon ƙarni na 20, musamman a taron da suka yi a 1914, taron da suka yi a Damascus, inda suka nuna suna goyon bayan daular Ingilishi ta rushe musu daular Usmaniya wadda ke wakiltar musulunci. A wannan lokacin daular Usmaniya duk ita ke rike da ƙasashen musulunci. Sun goyi bayan daular Ingilishi ta rushe musu daular Usmaniya, su kuma ta ba su dama su kafa wani abu da suka kira wai Mamlakatul Arabiya a gabaki ɗayan yammacin Asiya. Turawan mulkin mallaka suka ce musu sun ji sun yarda sun karɓa. Wannan ƙin Turkawa da Larabawa suka yi da goyon bayan da suka yi ma Ingilishi akan ta jagalgala daular Usmaniya, bayan da daular Usmaniya ta yi kuskuren shiga yakin duniya na ɗaya wanda ba yakin ta bane, bai da alaƙa da ita, inda ta goyi bayan Germany da Austro-Hungary against Russia, Faransa da kuma Ingila da kuma Belgica, su kuma tare da Serbia. Yakin da bai shafe su ba, domin Austro-Hungary makiyansu ne, sun anshe musu yankin Balkan. Russia makiyansu ne, sun anshe musu yankin inda Tajikistan da sauran tantan din nan suke har zuwa Georgia. To me ya kai su ciki? Amma suka fada aka yi rikici da su. To wannan rikicin da aka yi shi ya janyo su kuma Larabawa suka samu makamai a hannun Ingilishi, sai aka samu sarakunan ƙauye irin sarakunan Hijaz da kuma Sharif Hussaini, walil asab sharifi ne amma wanda son mulki da kwaɗayi ya rufe mai idanu, suka haɗu suka je suka kulla yarjejeniyoyi da Ingilishi, kowane separately daban-daban. Sarakunan Hijaz suka kulla yarjejeniya da Ingilishi cewa su za a ba Middle East, Sharif Hussaini ya kulla yarjejeniya da Ingilishi cewa shi za a ba Middle East. Alhali bayan waɗannan yarjejeniyoyin akwai yarjejeniya zaunanna tsakanin Ingilishi da Yahudawa cewa za ta ba su ƙasarsu. Da aka yi wannan a 1914, sai a 1916 aka zauna a Ingila tsakanin a Turai tsakanin Ingilishi da Faransa, aka yi wata yarjejeniyar da ake ce mai yarjejeniyar Sykes-Picot. Sykes sunan mutum ne mai wakiltar Ingila, Picot kuma sunan mutum ne mai wakiltar Faransa, inda suka tsara map din Middle East gabaki daya, suka jagalgala Middle East daidai da interest din kasashen su.
suka fitar da Syria, suka fitar da Lebanon, suka fitar da Jordan, suka fitar da Palestine, suka fitar da Iraki, suka fitar da Saudi Arabia, suka fitar da waɗannan tsoron kasashen guntayen kasashen Kuwait, Qatar, Bahrain, dukkanin waɗannan yankan mutum biyu ne, interest ɗin mutum biyu ne. Sun yi wannan a takarda, alhali a baki sun faɗa ma larabawa su za su ba, su kuma larabawa sun ɗauki malamai sun kawwana su malaman da aka sa suka dinga zagin daular Usmaniya da bata su da cewa daula ce ta bautar kabaruka, mushrikai ne, kafirai ne, kar a goya musu baya akan yakin da suke yi. Suka dan kashe tunanin mutane, suka kashe musu gwiwa, suka bar mutane suka kyale, aka ya galgala daular Usmaniya. Daga baya su kuma suka zabura suka kakkama yankuna da tunanin su Ingila za ta ba. Sai ga Ingila ta fara duka farko, inda Sharif Hussaini ta dan mika mashi yankin Jordan da Iraki, da ta san ba zai yiwu ba. Daga baya yankin ya fashewar yankin ta janyo aka kashe ɗiyan Sharif Hussaini a Iraki. Daga nan tun lokacin Iraki kullun yaƙe da samun wannan dictator ya zo, wannan ya wuce, har ya zuwa yanzu Iraki bata ƙara lafiya ba. Jordan ɗaya ne ɗan Sharif Hussaini ya zauna, don wannan Abdullahi jikan wancan ne. Saudi Arabia kuma suka ɗauka suka mika ma Faisal, yana da gunguni hakanan ya ansa baya da iya. Bayan Faisal aka mika ma Abdul Aziz. Syria kuma ita kuma Faransa da Syria ke hannunta tabbata hannun yan tsoron kasashe waɗanda kullun civil war ya barke. Tun daga barkewar civil war din Syria kullun fadace har yanzu Syria ba taɓa zama lafiya ba. Lebanon kuma suka kirkiri wani abu wai na sharing power tsakanin addinai guda uku, ko kuma a ce bangarori guda uku, sunna, shi'a, christianity. Shi ma tun lokacin Lebanon daga civil sai yaƙe bata sake zama lafiya ba. Sun jagalgala Middle East daidai da bukatun Ingila domin su kwashi mai da resources, su dankwashe tunanin waɗannan al'ummar kada su falka. Waye ba su damar yin wannan? Larabawa. Da me Larabawa suka yi amfani da shi? Da miyagun malamai waɗanda suka rarraba al'umma, suka haddasa rikice-rikice, suka ce waɗannan kuburiyun ne, yan bauta kabari, waɗannan yan bid'a ne. Sauran malamai kuma suka koma gehe da rikici ya musu yawa, kansu ya buga, suka ce wai dama ƙarshen duniya ne. Annabin rahama ya faɗa idan ƙarshen duniya ya zo haka za ta faru. Waɗannan rikice-rikicen su ne suka ba da dama yiwuwar ganin Balfour Declaration, wato Declaration ɗin Balfour da Ingilishi ta yi ma Yahudawa ya tabbata, ya haƙaƙa. Wanda tun lokacin da aka yi declaration din a 1917 aka fara samun 'yan gwagwarmaya a Palestinu irin su Izzuddin al-Qassam suka tashi suka yaƙi waɗannan abubuwan har zuwa kafuwar Isra'ila na 1948. Kawwanuwar Isra'ila da shimfiɗa sabuwar Middle East da aka yi a farkon ƙarni na 20 bai yiwu ba sai da goyon bayan Larabawan Gulf waɗanda kanunsu ya rabu, ƙarshe duka suka yi asara, sai ya zama da power da security da resources ɗin yankin ya fita hannun waɗannan ƙasashen, ya koma hannun Ingilishi da Faransa da kuma Amerika daga baya. Sai zama zaman su sovereign nations, babu sovereignty, ya ƙare. Inda babu sovereignty, wato babu iko a hannun al'umma, zai zama da addinin wurin, da al'adun wurin, sakafar wurin, da mutuncin wurin, da jinin wurin, da dukiyar wurin za a iya kita ta yadda ake so. Shi yasa kullun yankin zubar da jini ake yi. Duk waye ja waɗannan abubuwan suka faru? Miyagun malaman da aka barbada suka goyi bayan sarakunan da suka yamutse wannan yankin. Shi ya jawo sabuwar Middle East din wacce lokaci. To yanzu wannan Middle East din ta Ingilishi, tun da karfin Ingilishi ya kare da Faransa a mustawar siyasar duniya, sun zama tsoffin guzumomi irin yadda Turkiya ta zama tsohuwar guzuma a wancan lokacin. Shine ake son a sake reshaping map din Sikh da Picot na Middle East, a kawo sabon map wanda zai zamo ya yi favorin ɗin Amurka da Isra'ila. Amurka a matsayin mai goyon bayan Isra'ila a matsayin kuma regional superpower kafin su yi declaring ɗinta a matsayin world superpower. Sharrin Larabawa ya jawo da sharrin miyagun malamai. A bidiyo na gaba za mu ci gaba insha Allah.